A bara ma ta wuce 50. Wannan nawa? Wannan gaskiya yana kaiwa 4. Zai kai 400 wannan. 400 rago. An karɓi kuɗin sa shi wannan. Hanala wanga an sai da shi masu Wannan kallon amma sai da shi. 400 400,000. Gaskiya. Wannan ha Wannan shi ba sai da shi ba amma muna sanar da 300 zuwa 3 da wani abu. 300. Insha Allah. Shi ne sai shi 500. Na samu abin da nake so ma sama da haka zan karba. To alhamdulillah muna godiya sosai gaskiya wannan kasuwa taku akwai wato sauki kamar yadda mun lura da shiya kuma in Allah ya da muna sa ran masu kallo za ku wato zo wannan kasuwa ku nemi Shafi'u Aminu idan kun ka same shi to maganar raguna an gama in dai anan kasuwa ago ne iruwa